akwai wani tsohon jakin kaka na zan je in sire shi akwai wata baka akuya ta baba ta sai daje na sire ta na kawo kudin na gani ina ki a danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci eh baban cinkiya ai ina fada miki bawa Allah ya kamata in kawo kudin auren ki fa wallahi ko ya kamata a ce kaka kudin aure na mun riga da mu aure mu ta kaga wannan yana wallahi ba son soyayya mu kwata kwata akwai wani tsohon jakin kaka na zan je in sire shi akwai wata baka akuya ta baba ta sai daje na sire ta na kawo kudin na gani ina ki kudin na gani ina so kudin na gani ina so zan kawo kudin na gani ina so sannan wannan yayin da nake sai na bi da duma na je na dangale na san yar mu da bata mai asiri sai na fuskanci baya san auren mu da ke baya san auren mu da ke ni kuma sai na aure ki wallahi ko wani ya aure ki wallahi sai je gidan ki na kwana ba zan je rayuwa bane in ba miki a gaskiya kamar yawa ni a bai shiga ban daki ko baki iya ba na iya mana to ya kamata ki koya min saboda ban iya ba na ji kanwa ta ranar nan tana yi kai dai ka bari ko zan koya maka ba aure zamu yi ba kuma dan aure zamu yi soge da na shiga ban dakin yin gamo da aljanu a a dai zan koya maka ai ka fuskanta ba sai na maka da gwan bayani ba ba dan Allah ke yanzu Allah mun ya uzu uzu da mai kuma zuwa ka bayani sai na baki ya ba a a na yi na ita ba ka rawo ne Allah ki san Allah ki bar ganin can baki na ga kina gungu laido sai na yana naki asiri ba karamin aiki na bane ba za a yi shirin ba ya kai da karshe ne ya kai da bango shi yasa dole dauki mataki akan shi Hey! Hey, you can ask Allah when you fada ba? Aljanu ne suka fada. Ban taba sanin da aljanu ba sai yau. Hey! Kai mun da hamaka ji kaina kai hakuri dan Allah. Okay ba kai ka fada ba. Ba ni na fada ba. Kai kina da sana'a kuwa? Ba ni da sana'a sai comedy. Ba ni da sana'a ta wuce comedy. Ba ka sana'a ka nuna aure. Yi wallahi kuma ga nake san auren in aure kan waka. Ban ba ka sana'a. Yau ban ya ya kamata a bada sana'a saboda ka samu sai ce babban ya uba. Zan ba ka sana'a. Ya kamata dai ka bada sana'a ka ji kaina. Don baka sana'a. Allah ya sa dubu biyar zaka ban ko dubu ɗari. Ayo. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Eh baban cinkiya. Jeez, still rolling. Eh? Still rolling. Wallahi an kai. Shi kadai. Wallahi an kai wani. Kai gin. Baban cinkiya. Kai ne ba shi ya zan ba. Shi ke nazari. Wato dole ina fada miki. Wa za a ga mun yi komai na kwana. Dan Allah ya rubuta lambar ka ba ka sauya ku. Kai ka lafiya ne ka Allah. Ji ga lafiya ya da. Ya Allah mu. Gashi na baban tinkiya. Ku kuma na ga. Maza. Ai ina fada miki akwai wani tsohon jakin kakana da wata buga akuya ta baba ta. Zan yi kokari in sai da ta kawo kudin na gani ina ki. Eh? Kudin na gani ina so. Okay. Yawa idan na ga kudin na gani. Bari in fada miki abin da baki sani ba. A fada da babban murya. Bari dai Allah ya biyo rabi zaka biyo wancan bayan da Allah. Na kai na biyo wancan. Right. Ta mai suna mana. Yanzu ne yaro. Ya ba mana aika fa da yake bai shi ina fara wata magana. Gashi ba ni a waje na. Muje. Allah wallahi da ran gaje zuwa sai na kashe shi fa. Ha. Kai. Lililo. Lililililo da magi babira. Haɗan mai jikinsa sosai yi mai waye waye a nan. Waye waye za ka mai a gurin ka tabke shi. Kan gyara mai ba. Ƙara mai. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Eh baban cinkiya.